lokuta da dama mutane suna kasa bambance tsakanin BC, AD, BCE da kuma CE, wanda hakan na sanya da rikitarwa sosai, kuma a wannan bidiyon nawa zan muku bayani dalla-dalla yanda kowa da kowa zai fahimta. BC da AD sune tsari da mutane ke aiki da shi yanzu wajen ƙididdigan shekaru a tarihi. BC yana nufin before Christ, wato shekaru ne da suka gabaci haihuwar Annabi Isa, wato Yesu Almasihu kenan. Misali, idan aka ce 1000 BC, haka yana nufin kenan shekaru 1000 kafin haihuwar Annabi Isa. Idan aka ce 100 BC, yana nufin shekaru 100 kafin zuwan Yesu Almasihu, kafin haihuwar Annabi Isa. A tsarin BC kun ga kenan lokaci baya yake tafiya yayin kusantar haihuwar Annabi Isa, wato Yesu Almasihu. Tunda baya ake tafiya cikin kididdiga a wannan lokacin, kun ga kenan second BC yana zuwa ne bayan first BC. 500 BC yana zuwa ne kafin 100 BC. Sannan 10 BC yana zuwa ne kafin 1 BC, wato nan 10 BC yana zuwa ne gaba da 1 BC. To bari mu ɗauki wani misali a ce yau aka haife ni, to kun ga kenan za a kira jiya a matsayin kwana ɗaya kafin a haife ni, shekaran jiya kuma za a kira shi ne a matsayin kwana 2 kafin a haife ni. To haka BC take. Yanzu mu koma AD, wanda AD yana nufin anno domini, kalma ne na yaren Latin wanda yake nufin shekarar Ubangiji. Wannan yana nufin shekaru ne da suka biyo bayan haihuwar Annabi Isa, wato Yesu Almasihu. Misali, First AD ana ɗaukan shi ne a matsayin shekarar haihuwar Annabi Isa, yayin da 2026 AD yana nufin shekaru 2026 bayan haihuwar Annabi Isa. A tsarin AD kuma lokaci yana tafiya ne gaba kamar yadda muke kallo a yanzu. Misali, daga AD 1 zuwa 100 AD zuwa 1000 AD har zuwa zamanin mu ne yanzu 2026 AD. Wannan tsari ne da malaman Kiristanci suka kirkira tun a zamanin da saboda su tsire da tarihin duniya bisa haihuwar Annabi Isa. Kafin ka cigaba da kallon wannan bidiyo ka tabbata ka yi follow ina saboda ka samu bidiyo irin haka, kuma ka yi repost ko kuma ka yi sharing ma wanda kake tunanin zai amfana da wannan bidiyo. Yanzu mu koma kan CE da kuma BCE. Kun ga da CE da BCE su kuma suna ne na zamanin yanzu wanda aka yi replacing nashi da AD da kuma BC. CE yana nufin common era, wato zamanin kowa kenan. Shi kuma BC yana nufin before common era, kafin zamanin kowa ko kuma kafin zamanin yanzu. Lambobin shekarar ba su canja ba. Misali, 2026 CE daidai yake da AD 2026, kuma 500 BCE ɗaya yake da 500 BC. Kun gane wannan? Ban san ko kun gane lissafin ba. Masana kimiyya da kuma masana tarihi suna amfani da CE da kuma BCE saboda sunayen da suke tsaka-tsaki, wato ba sa da alaka da wani addini, sun dace da dukkanin al'umma da kuma addinai. Sai kuma akwai canji guda ɗaya. A wannan tsarin babu tsarin sifili, lokaci yana tsalle ne daga 1 BC kai tsaye zuwa 1 AD. Saboda a lokacin da aka kirkire wannan tsarin mutane ba su saba kwata-kwata da namban sifili ba, saboda haka idan ana kididdiga tsakanin BC da AD dole ne ka tuna cewa babu shekarar 0 a tsakanin su. Akwai kuma wani tsari da ake kiran shi da BP, ma'ana before present, kafin yanzu. Ana amfani ne da shi musamman a ilimin binciken tsoffin halittu, amma yanzu a cikin wannan kalman baya nufin yau. Misali, idan aka ce abu ya faru 10,000 BP, wannan abun ya faru ne shekaru 10 kafin 1950, ba a cewa wai kafin yanzu. Saboda haka idan akwai wani abun da baka gane ba, to zaka iya tambaya na yanzu saboda na ƙara maka fashin baki a kai. Comment section naku ne jama'a.